Yauwa mai magana na gaba. Sunana Ibrahim Umar wanda aka fi sani da Ibrahim Mai Gala. Me yake tafe da kai? Ina kokarin jan kunnen mutane ne. Me korafin ka? Kar wanda ya sake bayan na mutu ya rubuta mu wata rest in peace. Yauwa kowa ya zo. Me yake faruwa ne? Duk wanda ya sake na mutu ya rubuta mu rest in peace. Na rantse da Allah sai na mai wulakanci. Me yayi zafi haka? Zan mai wulakancin da zai yi mamaki. Mai Gala me dalilin ka? Ni so kake ka mun talaba ka kaddara ina yi ba? Ka mun repost no? Da'iri. Sai ka tura mun wannan wurin tun ina da rai na san ka taimake ni amma sai na mutu zaka rubuta mu na RIP. Rainin wayo ke. Ana kuma ya zama biki ne? Sarki Mai Gala yana magana. Kai Mai Gala yana magana. Sai na ga ma gaskiya ba tsoron ka nake ji ba. Adam Zango Mai Gala fa ya kawo kukan shi. Dakata. Ka koma gefe kawai. Gwanja fa ya ce ba zai tura ba. Allah sai na bar da gudu na caccaka mai wuka.